yau wani abu daban na ce zan gwada. Wannan shine karo na farko da zan yi voice over na cikin Hausa, wato Hausa makeup tutorial. Wallahi na dade ina tunanin yin wannan abun, amma ina na ce in na jira ya zo ya zama perfect ba zan iya ba. Idan kina son irin wannan content ɗin ki zauna ki kalla har zuwa ƙarshen bidiyon nan, saboda zan koya miki abubuwa da yawa game da makeup. Yanzu bari mu fara da skin prep. Abin da mutane da yawa ba su gane ba shine makeup baya farawa daga foundation. Makeup yana farawa ne da kula da fata, kuma ruwa ba ta tabawa. To insha Allah ko makeup ɗin miliyan 1 ne ba za ta yi ba. Shi yasa na zaba in fara da farko. Kun dai ga na yi amfani da micellar water na FBH Cosmetics. Duka zan sa muku abubuwan da na yi amfani da shi a description box, sai ku je ku gani. Na biyu sai na da na fara goge fuskan da micellar water na FBH. Na biyu sai na sa snail mucin ɗinsu, sai ga kuma moisturizer ɗinsu da na sa ɗazu. Sai kuma wannan shine primer ɗinsu, oil saka ɗinsu. Wannan shi yana tsotsa mai ne, primer ɗin nan. Kuma in kuka lura za ku ga har fanka guda biyu na sa fanka guda biyu ne saboda makeup ɗin ya bushe, skin prep ɗin ki kai ya bushe, duk mai ɗin da muka sa da farko ya bushe ya kwanta, sannan ki zo ki sa foundation. Foundation ɗin da muka yi amfani da shi na FBH Cosmetics, in kuka lura shade din da na yi amfani da shi caramel. In kuka sa shi ku dinga da brush na fara sawa, kuma dan kaɗan ake farawa da, sai ki zo ki ɗauki beauty blender ɗin ki matse, ki dinga daddannawa don ya shiga fatan da kyau. Kin ga fatan ta a bushe take tun dazu. Yanzu dai sai gashi zan yi amfani da concealer ɗin FBH Cosmetics ɗin. Zan sa a ƙasan idanta, saman hancinta da kuma gefen idanta. Abin da yasa muke sa concealer, muna so mu sa ma fuskan ta samu shape. Yadda dai jikin mace ke samun shape, haka shi ma fuska ake son ta samu shape. In kuka lura za ku ga na daga concealer din ina ta blending da beauty blender. Abin da yasa kina son gurin yayi smooth kafin ki sa setting powder din. Shine naje da setting powder din FBH Cosmetics din in banana split, shade din sunan shi banana split. Kafin nan sai na zo da hoda ta jedri, sai na daura a ƙasan idon kuma, sannan na zo ina ta setting fuskanta da shi saboda ko ina ya kwanta. Kusan mai aka sassa da farko, in ba a sa hoda an daddane shi ba, makeup din ba za ta yi lasting. To zuwa na gaba sai na ɗauko bronzer ɗita na Y Glam Cosmetics. In kuka lura za ku ga yadda nake sawa a hancin. Ina son hancin ta yayi siriri, kowa na son siririn hanci kamar na 'yar Fulani, in kuka gane abin da nake faɗa. So kun gani, yanzu sai mu sa bronzer ɗinmu a gefen idan haka. Duka muna so mu pretend kaman fuskan yana dan dagawa ne, saboda ba mu san fuskan yayi looking kaman ya tsufa. Shi yasa komai za ku ga ana daddaga shi sama. So yanzu ku lura na sa blush ina. Yanzu sai in zo, kafin komai da komai ina son su hodojin da na sa su kwanta da kyau. Gashi sai na yi spraying. In kuka lura fanka biyu nake amfani da shi. Kusan cewa duk abin da zaki sa a makeup in ba mai bushewa bane to ki tabbata ya bushe, in ba haka ba fuskan nan ba za ta zauna ba. Sai na zo sai na ɗauki setting powder ɗina daga na FBH Cosmetics ɗin, that same setting powder da na yi amfani da shi da farko, sai na saka ta. Yanzu shine muke setting da ita. Masu cika setting powder, dan Allah ku daina cika setting powder. An daina cika setting powder. 2026 ba muke, da ake cika setting powder. Wannan ma da na sa ina gani kamar yayi yawa. So wannan eyeshadow palette din sunan shi Annie's Beauty. In kin san cewa baki da eyeshadow palette din nan, dan Allah ki je ki siya. Shawaran da zan baki kenan, ki je ki siya Annie's Beauty eyeshadow. Most especially wannan brown din is a universal shade, kowa zai iya amfani da shi. So kun gani yanda idan ya fito very smooth. Sai na dauko eye primer ɗita. Ban nuna muku eye primer ba, amma wata bidiyon daban insha Allah zan nuna muku wani eye primer na yi amfani da shi. Sai na dauko wannan palette din Annie's Beauty din nan, shi ma sunan shi Party Palette. Shi ma sai na sa. Kun ga wannan glitter glue din da nake amfani da shi sunan shi Miss Rose. In gaya muku yadda na siya, fita kawai na ranar nan na shiga kasuwa sai na gan shi a wheelbarrow, wani dan bahaushe yana siyar da shi, sai na siya, na ce bari in gwada. To insha Allah bari in gaya muku har yau da shi nake amfani. Na siya na Silister, ina da na NYX ina dubban amfani da shi saboda wannan ya fi min aiki. So wani lokaci ba lallai sai kin siya wani abin da kowa ke siya ba, in dai abu na maki aiki, you are good to go. Kawai ki ci gaba da abin da kike yi. So sai gashi sai na zo da na gama yin eyes din, na sa pigments in jedris din nan, sai na zo na daura eyeliner. Duka in kuna son detail tutorial akan maybe ido, eyebrows ko wani abu, ku yi min magana a comment section. Zan iya zuwa in tsara video akan ido daya, ido kawai,
kamar eyebrows kawai ko yanda ake yin skin. In kun ji daɗin tutorial ɗin dan Allah ka ku manta ku yi following ita, ku yi subscribing, ku yi liking, ku danna wannan ƙararrawar da take nuna muku cewa na yi posting video saboda ku yi gudu ku je ku kalla. Yanzu dai ku duba ku ga kwalliyar nan, dan Allah ku duba ku gani. Kun ga brows ɗin ban ma yi shi a camera ba, na yi shi ne a bayan fage. Ina ga Hausa na is not really Hausering, but I'm sorry guys. Ku yi haƙuri ku dinga kallo a haka mu yi manage da ni ba Bahaushiya bace. So kun gani Annie's Beauty Blush ina shine amfani da shi. Da na gama sai na ɗauko spray ina shi ma na FBH Cosmetics sai na sa sai na yi setting ɗin fuskan. In kun lura za ku ga fatan ta kaman fata, amma insha Allahu akwai kwalliya a fuskanta. Ku gani kun ga yanda makeup ɗin ya kwanta, babu fa filter, ba na amfani da filter. Sai muka zo kan baki. Wannan lips ɗin da muka amfani da shi na Bicham Ageless Beauty ne, daga nan Bicham Ageless. Ina son lip palette ɗin nan, inna lillahi, yana bani abin da nake so. Wannan abin da ne daga ƙarshen idan pigment ɗin da nasa. Na gaya muku in kuna son tutorial akan ido zan iya muku, ku dai faɗa kawai a comment section. Sai na ɗauko lip gloss ɗin FBH sai na ɗaura a kai, sai na ɗauko natural color na lip gloss sai na ƙara haɗawa da shi. Wannan highlighter ɗin sunan shi Dior highlighter. Insha Allahu guys, in na sace muku highlighter nan kwanciya take a cikin fata, yanda kika san ke kike glowing naturally haka take. Sai na zo da mascara ina na sa a kasan ido. Kun ga final look din nan, mun gama kwalliya. Idan kika kai karshen wannan bidiyon na gode sosai. So sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Thank you.